Kai, don Allah ya muna bayani ina na aka sai da maganin na mai da tsoho yaro kan basir shi kashe mu da yanzu ta kai ta kawo ko makiyoyi na shiga sai ɗayan gana fara an gaje ina lallai ina gaya wa akwai basir bai kai basir da ba ni da zan shiga mota ta sakkwato zuwa zamfara an ka wuce da ni a bai kwata amma yanzu na sha maganin su ka gani lafiya lalas. Za ta ni shirin maganin nan nika su wanda aka warkewa don Allah ya muna bayani ne. Muna bayani ne maza wallahi basir bai dan kashe mu shi kai. Ba ma basir ɗaya ba cututtuka duk sun bi sun da bai mu ciwon sanyi ciwon shawara hawan jini hatta kai ta kawo ina taya sai rinka jinjuwa in ji kamar ana kira na sai na waiwaya an duba ban ga kowa. Na ji mutane na taibawa da ingancin maganin na nasu don Allah kai mana bayani ina na suke dan kasan lahiya wa jiki ta walla babu mai hushi da ita. Ku bai abu kuwa ku ce ma baba yayi idan muku bayani. Assalamu alaikum baba yayi. Assalamu alaikum baba muna son maka tawagan gana ka ba muna son ka mana bayanan inda aka sayar maganin nan mai da tsoho maganin sanya da shawara da hawan jini da sauransu. To ka ta yi bayani mana. Maganin mai da tsoho yaro kenan a sha'awar ke da ikon Allah ga inganci kuma ga nagarta maza ku garzaya suna na a cikin garin Kano kasuwar Kurmi a cikin garin Gusau ko suna na tsohuwar kasuwa da haka ka kubari lafiya uwar jiki babu mai fushi da ke da mai bukatar karin bayani zai kiran wannan number wayan tamu